na aka ne ya soya ta cikin zuciyar ke shi yasa nake ƙara son ki wallahi ya ne kin zo da abokanai na zo kin gan su manyan abokanai na ai wata kidan da wake ne su mai biro kan wanda shi ake ciwon ayya mu lafiya ayye ta lawan ayya da ce ne bi ta Allah ya ce wannan gaskiya ta yi ba ƙarya gaskiya ne ta hanyar ba ba ƙarya DS gaskiya ne normal ce ya tara shadi gaskiya shi ne ka gani wanda ce ne bi ta Allah yawa sannu ko ba ku ga babana ya dawo ba ne. wannan fa soyayya ku ne ku zo gurin yar baba kenan ni wallahi gaskiya ne ai ya kamata kin kawo musu ruwa kuwa Na kawo musu ba daji ta da ganin wayannan na san yan gidan mutunci ne da kamala waye sirkin a cikin mutane uku nan waye sirkin na what sorry kai ne da ni ne amma yanzu na ba wannan ni ma da ni ne amma na bara wannan what yana kamar gasa haka kai to kai kana sirkin na shi ne da wancan ha ba ni bane wannan da ni ne na bara wannan shi ne wancan